gaskiya zan iya auren matan da tafi ni ilimi. Sosai, to me ma zai hana auren matar da tafi ni ilimi? Me zai hana ni auren ta? To ai ina tunanin kamar ma ci gaba ne, ba laifi ba ne. Za ta iya koya min wasu abubuwa, ni ma dole akwai abin da na sani wanda ba ta sani ba. Baya ga haka kuma idan Allah ya sa muka ci riba auren fa, zan bata da yara a gida ni kuma ina fita nemo mana abinci. Za ta ci gaba da kulawa da su, sun fara zuwa makaranta dan a sani hakan nan za ta dinka musu tun ma kafin a sa su makaranta za ta iya an dai gane za ta iya koyar da su. Mutum da tafi ka ilimi za ta yi aiki da ilimi saboda mai ko wajen tarbiyyar da yaranka in kun haifa za ta yi amfani da ilimi saboda idan har tana da ilimi yaranka sun dawo makaranta ta kokarin ta koya musu abin da aka karanta musu shi a makaranta. Idan ko mara ilimi ce to idan yaran suka dawo makaranta ba ta kokarin ta koya musu abin da aka karanta musu a makaranta ba, in ma duka za su sha ba ruwan su. Sannan kuma ni ma zan iya karuwa da ilimin nata because idan mace especially idan tana so na, don idan ka ga ana samun baraka ko ka auri matan da ta fi ka ilimi baka samu yadda kake so ba, gaskiya dama ta fi son duniya ne bisa ga kai. Amma idan har tana so na fiye da yadda take son duniyanta zan iya kwantaranta, domin a ilimi kuma yana taimakon su ta wurin zama aure ko kuma ta ba yara tarbiyya. So da yawa dai ma za ka cimma wayanda suke da ilimi bai wuce dai a ce maka wata na da lissahi wata kuma ba ta da lissahi. Wata tana amfani da iliminta wurin neman abin da za ta kare tarbiyyar 'ya'yanta, wata kuma tana neman ilimi ne domin neman duniya. To kaga idan Allah Ubangiji ya sa maka santa ko kuma Allah ya sa mata sanka, duk inda ka ce ta dosa za ta iya bi. Amma idan har mace ta kasance kawai duniya ta sa gaba kuma bata damu da kai fiye, ta fi son ilimin bisa ga kai, to gaskiya ban sa ran za ka iya kwantaranta ba. To irin ta ni dai gaskiya ba zan iya aurenta ba. zan durkusa a gaban ta su koya min ilimin nan. Amma idan ka aure mutum da ba ta da ilimi ka fita ilimi da kai matsala, so za ka fita ka bar yaranka a gida. Wani namijin idan ya fita tun daga safe har sai dare zai dawo, to ka fita ka bar yaranka a gida, na farko ita ba ta iya koyatar da su ba, kaga da kai matsala. Amma idan tana da ilimin nan komai zai zuwa maka cikin sauƙi.